kai ta bin ayoyin Qur'ani, duk abin da zai faranta maka rai ka samu natsuwa da kwanciyar hankali, da ka ga Allah ya samar maka da wannan abin ba hannun kowa a ciki. walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aisha wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون الله يقول والله أخرجكم من بطون أمهاتكم الله شيني يفتو دكو دغ cikin mahaifanku la ta'lamuna shay'a Allah ce baku san komai ba, baka san sunanka ba, baka san ina ne kudu ina ne arewa ba, ba abinda ka sani ba abinda ka iya a rayuwa. wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'ida Allah sai ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, ya sanya muku zuciya da za ku dinga hankaltan abubuwa. Waɗannan abubuwan wani ne yake ma wani? wa ja'ala lakum sam'a Allah ya ce sai na sanya muku ji, wal absara na sanya muku gani. Wani kamfani ne bayan an halice ka, bayan an haife ka je ya sanya maka waɗannan abubuwa? To akwai wani abu a rayuwa da za a baka wadda kimarsa ya kai akan wannan abun ka sai da jinka da ganinka? Babu. Jama'a muna fahimta? waja'alna lakum fiha ma'aisha Allah ce duk hanyar da za ku gudanar da rayuwarku Allah ce ni na sanya muku ita a bayan ƙasa. Qalilan ma tashkurun. Allah ce amma kaɗan ne suke gode mini. Haka ne ko ba haka? Haka ne. Za ga mutum ya shiga gidan rediyo yana ta godiya, yana ta yabon wadda ya bashi mota ko mashin, yana ta mai kirari, amma sai ka samu sallah bata dame shi ba. Ya yarda yayi godiya ma wadda ya bashi kyautan mota, ya yarda yayi godiya ma wadda ya bashi kyautan mashin, amma wadda ya bashi ji da gani shi bai damu ya gode mishi ba. Kalilan ma tashkurun. Kaɗan ne Allah ya ce kuke godiya ma waɗannan ni'imomi. To ka zauna ka yi nazari game da rayuwarka, ni'imomin da Allah ya ni'imtar da kai su. Shi yasa yake cewa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ce in kun ce za ku ƙididdige ni'imomin Allah da ya muku, Allah ce ba za su ƙididdigu ba. Shi yasa rayuwa mafi daɗi rayuwar bin Allah. Domin dama shine mai komen. Ko baka ga wani abu a hannunka ba, waɗannan ababa da muka kirga su ai ka gansu.